Cigaban ƙasarmu YNFK, cigaban ƙasarmu YNFK, cigaban ƙasarmu YNFK. Muna neman cigaban ƙasarmu, cigaban ƙasarmu. Ba wanda zai ce yana jin daɗi a ƙasarmu. Wai shin haka ne ƙasarmu? Me yasa ƙasarmu yanzu yana fin ƙarfinmu? Mun zauna sai ji da kanmu, komai zai faru dole a dunga bin ta kanmu. Wai yaushe za mu gane ne? Mun manta yadda wancan ƙasar suke ta yi ne. Soyayyen junansu ba za ka taɓa jin an yi faɗa ba ƙasansu. Mu sai yaƙe-yaƙe, asalin faɗan sun koma ma shaye-shaye. Asalin faɗan an bar shi, sun zo suna ta magana suna ta bin ran shi. Sector mai magana, bakin da Allah ya yanka dole zai magana. Cigaban ƙasanmu da so samu ne baba a duba illan ƙasan. Sector mai magana, sector na yi magana. Sector mai magana, bakin da Allah ya yanka dole zai magana. Cigaban ƙasanmu da so samu ne baba a dunga san ƙasanmu. Sai fa mun cire son ranmu, duk abin da damu yi mu dinga san junanmu. Allah ƙara taimakon mu, buri na kawai in dunga ganin cin gaban ƙasanmu. Baba a duba ƙasanmu, dan duk wanda ya mutu haƙƙi ne sosai a kanku. Kullum aiki ba albashi, ashe sun cire sun ban mu da fashi. Talakawa mu ma da namu, idan an ce mu bari sai mu kai kanmu. Ko sun hana mu za mu je su bamu, daga baya mu je muna ta kashe kanmu. Ba 'ya'yansu fa sai namu, abun yana min zafi muna yada kanmu. Yanzu mun ji a jikinmu, tunda hannuwanmu sun taɓa kunnuwanmu. Sector mai magana, sector mai magana. Sector mai magana, mu haɗe episode na biyu ina da magana.